Soja Boy ya sake tafka asara. Mawaƙi kuma jarumi sannan mai shirya fina-finai a masana'antar Kannywood, Usman Soja Boy ya sake haɗuwa da wata asara a rayuwarsa, inda masarautar jihar Sokoto ta tuɓe shi daga sarautar da aka bashi ta yariman gidan Igwe. Soja Boy dai kamar inda wasu suka sani ya ɗauko da laba gammo akan harkokinsa na waƙa, domin kuwa ya wuce gona da iri ya kuma wuce ƙa'ida a cikin harkokin nasa na waƙa. A baya dai mawaƙin ya saki wata waƙa da ya wallafa akan shafukansa na sadarwa musamman TikTok, inda ya wallafa wasu irin bidiyoyi marasa kyau da suka saba da addini, wanda a cikin bidiyoyin ya fito hankalinsa kwance yana ta rungumar mata yana sumbatar su wato kiss. A lokacin fitar waɗannan abubuwa an yi ca akan Soja Boy har malamai ba su kyale shi ba sun buɗe masa wuta, sai dai Soja Boy ɗin ya tsaya tsayin daka akan fahimtarsa da kuma ra'ayinsa, inda ya ƙi yadda ya kuma ƙi amincewa da dukkan wata nasiha da jan hankali da aka yi masa. A lokacin mawaƙin da bakinsa ya fito ya faɗa cewa ya sani sarai rungumar mata da sumbatar su babu kyau a addini, ya sani sarai cewa Allah ya haramta, amma sai ya tabbatar da cewa duk da ya san Allah ya haramta amma fa sai ya yi, har ma ya sha alwashin cewa zai fitar da sababbin waƙoƙi na iskanci da suka fi na baya. Hello, what's up? My name is Soja Boy aka Sakwatawan Shehu. Sunana Soja Boy kamar yadda kuka sani aka Sakwatawan Shehu. Na san za ku ga kwana biyu ban sauke muku waka ba. Ina da waƙoƙin da yawa. I'm kind of like contemplating wanne zan fara saki. Akwai waƙoƙi guda biyu, ɗayan sunanta Shafa Mata Nonuwa, ɗayan kuma Na Ji Daɗin Ta. So dan samu ku a nan gurin sai ku yi mana comment mu ga wacce ta fi samun comments, then ita za mu yi choosing mu saki. Hashtag Shafa Mata Nonuwa ko kuma hashtag Na Ji Daɗin Ta. Wacce kuka fi so ita za a saka muku. To bayan da Soja Boy ya yi wannan furici ba daɗe ba har ya fara tallan waɗannan waƙoƙi, kuma har mutane sun fara yaɗa masa waƙoƙin, sun fara taya shi tallan waƙoƙin nasa. To kamar da yadda aka sani, hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Abba Al-Mustapha tuni ta fatattaki Soja Boy ta kore shi daga masana'antar Kannywood. Sannan kuma hukumar ta umarci duk wani mai ruwa da tsaki a masana'antar, kamar masu bada umarni, masu shiryawa da sauransu, cewa kar wanda ya sake ya ƙara yin wani aiki da Soja Boy. Duk kuma wanda ya ƙi da wannan umarni to zai fuskanci hukunci mai tsauri. Sai dai amma duk waɗannan abubuwan da ake wa Soja Boy ba su ɗaɗa shi da ƙasa ba, ba su hana shi ya ci gaba da duk abubuwan da yake yi ba, sai ma abin da ya ƙaru. Bari ma ku ji abin da ya ce a cikin wani shirin kai tsaye na TikTok. Wannan Shafa Mata Nonuwa ɗin ranar Monday za mu saki. Ok, mu da annan za mu yi challenge ɗin ta ku. Ku yi challenge mana, kuma fa in kun sai kun shafa nonuwan, ka sani ko? To yayi babu damuwa, za mu yi da an ce wacce ku yi mu ce kai. Ban ce fa ku yi ba. Ku na ce ku yi ba su. Ku da kuke yara na ku na ce. To babu damuwa. Duk in suka ce suna so su yi su yi. Ai za mu bari. Normal ai za mu yi. Account kuma yanzu na ga tahiya kawai. Yanzu ko hoton ka mutum ya kafe ya zage ka sai ya ta bara. Allah ko? Wallahi. Akwai wani nan da ya haɗa ne jin. In Sokoto wannan karan duk wanda sai na Facebook. Na'am? In Sokoto mu wannan karan duk wanda yake Facebook kuma ya magana kai na wannan karan zai kwashi kuɗi da yawa saboda account din Sokoto gabaki ɗaya nasa sun zama engage. Da masu zagi na, da masu mun faɗa, da masu mun nasiha, da masu gashi nan dai. Insha Allah. Dan yanzu ga faɗi account ko yanzu live din yana duba following kawai ga nan Dr. Sadiq, kuma su za su zaga daga baya su ta ɓaci. Ga wani nan Nasir na kowa Sokoto. Akalla na san ba a yi ba a kasara ba ga Uni Plus sai sun yi 10,000. Na ji wani ma yana cewa wani je yana rubuta wai kana mutuwa zan ɗauko wannan abu ne ce kaji sakari, to waya ga ma zan riga ka mutuwa. Wai shi da wai in ya aje wai shi will be the first person da zai fara sa abun in na mutu ni ce a'a. Wannan wani irin jahilci ne, to waya ga maka zan riga ka mutuwa. Mutuwa ba Allah ne ya san wanda zai riga wani mutuwa ba. Allah ne kaɗai ya san waye zai mutu.
To yanzu dai Soja Boy an fara masa kirari da cewa ka ci dubu sai ceto. To amma kuma hukumar Hisba ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Sheikh Daurawa ta gargaɗi maza da mata musamman ma kuma mata domin yawanci su ne ƙirjin biki, su ne 'yan abi yarima a sha kiɗa akan cewa kar wanda ya kuskura ya hau waɗannan waƙoƙi guda biyu na Soja Boy domin duk wanda ya hau to yana taya shi tallata waƙoƙin ne. Malam Aminu Sheikh Daurawa ya ce a sanarwa da mata ko ba a Kano kike ba idan kika hau waƙar Soja Boy shafa mata nonuwa da na ji daɗinta. To in ji Malam Aminu Sheikh Daurawa ya ce mata a sanar muku ku ne sarkin baɗala, maza kuma a sanar muku ba iya na cikin garin Kano ba, ko kana ƙarƙashin gadon ubanka ko kina ƙarƙashin gadon uwarki. In ji Malam Aminu Sheikh Daurawa ita rundunar Hisba ta garin Kano za ta je ta ɗauko ki. Idan ba kika hau waƙar shafa mata nonuwa kar ki ce ba a gaya miki ba, kai ma kar ka ce ba a gaya maka ba. Wani bawan Allah a TikTok ya yi ƙoƙari iya ƙoƙarinsa domin nusar da Soja Boy, domin fahimtar da shi, domin ganar da shi cewa abin da yake yi ba daidai ba ne, wanda Soja Boy ɗin ya wani furci da kusan kowa bai ji daɗinsa ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ka taɓa wadda ba muharramaka ba, gara ka sa yatsanka da yatsanka da zaka taɓa wadda ba muharramanka ba, gara ka saka yatsanka cikin wuta yayi jajajir ya fi maka sauki akan da ka taɓa wadda ba muharramanka. Wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne. So yanzu ni a gurin kasuwanci na zaka kawo maganar manzon Allah. To fa, wannan kalma ta Soja Boy ta ɓata wa jama'a da dama rai, kamar yadda yanzu za ku ji amsar da Babiyana ta bashi a kai. Soja Boy, kana wuta ina bin ka da fetur mutumi na aika ci gaba shafa mata nonuwa a shashafa shi daidai gwargwado. Idan ka gama shafa mata nonuwa sai ka yi shafa mata baya. In ka gama sai ka ce ki goho. Idan ka gama sai kuma ka ce ni ma bara na yi goho ko kuma yarinya zo ki min goho. Aikinka yana kyau Soja Boy, kabarinka kai kaɗai fa za ka zauna fa a cikin kabarin nan naka wuta, iya wuta, wuta sallau, ai kakka daga ƙafa. Amma sai dai kash Soja Boy, ai dama irin bakinka Soja Boy bai kamata a ce kana haɗa kanka da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai tun da kasuwancinka ka barranta kasuwancinka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ai abun yayi kyau. Ka zo kana kiran Annabi kai kuwa babban yayanmu Soja Boy, ka zo kana kiran Annabi a ce kuma ana runguma ai abun bayi da kyau. A to ai ni na maka babban murna, ai gwara da ka ce kar a rinka ka maka sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A me yake da suna a tunamin a business ɗinka a kwarai kana wuta ina bin ka da fetur. A halin yanzu dai bayan korar da hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ta yi wa Soja Boy, kasancewarsa ɗan asalin jihar Sokoto, wanda dama akwai sarautar da aka bashi a jihar Sokoton ta yariman gidan Igwai. Yanzu ita ma wannan sarauta ta zama tarihi a gurinsa, domin kuwa sun fatattake shi, sun kore shi, sun tuɓe masa rawanin. Wannan kuma da kuke gani ita ce takardar korar da masarautar ta wallafa da ta yi wa Soja Boy, domin duk duniya ta gani ta kuma shaida cewa Soja Boy ya zama korarre a wannan masarauta da kuma sarautar da aka bashi. Masarautar ta ce ta kori Soja Boy ne daga masarautar bayan irin abubuwan da suka bayyana a gare shi na bidiyoyin da yake wallafawa akan shafukansa na sadarwa, waɗanda suka saba da al'adar malam Bahaushe da kuma uwa uba suka saba da addinin Musulunci. Don haka kuma ba yanda za a yi mai irin wannan ɗabi'a ya kasance a wannan masarauta, har ma kuma a ce yana da rawani a kan shi na wata sarauta.